baba na so ya zama to kai tsoron Allah Allah ya sa zai zo mai shi in bayani yake ka kuma ga wani abin da ke gaskiya haka ba tare da mun takura ka ba ko mu maka wani azaba idan ka faɗa mana gaskiya haka a wajen ka na musulmi kuma wanda yake azumin ramadana kuma wanda sun dai mutu da Allah sosai to ka tsaya ka koyi mana komai kuma yake Allah ya ji Allahu makharaja wa yatubu min haythu la tasib ma idan baka faɗa mana gaskiya ba to kuma Allah ba bare ba sosai ma saboda haka mun san ai zama a zuwa mai anguwa ƙwarai kuma duk abin da yake wakana mun samu labari ƙwarai wannan yariyan wace farko waye sunan karkunna waye sunanka sunana Ahmadu Muhammad kana zaune a ina ina zaune a Mangoroji anguwanmu ɗaya da su Mangoroji na ina gaba da Abujan Kwata me sana'anka sana'a na yanzu kan bana iya aikin karfe ba da aikin komi sai me ina zaune yara suke shi yadda ne amma an cika ba da magani ina ba da magunguna na itace haka ne da can yanzu ma ba na iya zuwa jeji haka ne yanzu karfe ka waye da wannan yariyan na waye da ita Zainab waye sunanta Zainab sunanta me alaƙan ku da ita Zainab tsakani da Allah wannan tsakani da Allah gata takan zo wurina neman kuɗi kana ji to idan ta zo wani lokaci sai in ɗauki naira ɗari da bata wani lokaci ɗauki naira 20 da bata sai ya dawo ta gwada min tana so mu rinka kwanciya da ita nake mata ce wannan nono da kike gani gaban da zai iya ɗaukan gaba da ba gara ni ina ba ta kuɗi ne na biya ya kuma ga shi na tsufa ba da gaske to a rana in ta zo da hantsi haka do za ta zo da rana in ta so da rana za ta zo da bai hana ta zo da yamma ba duk dai ina dai kokari har Allah ya kawo ga ke ɗan ya shiga ciki kaga haka na shafaran ɗinta kashe faɗi saboda Allah to na shafaran ɗin nake wannan nonon ki ba za ki iya ɗauka da ba a ina kika saba da wannan aiki take mini a doya akwai wanda ta saba da su gata akwai wanda ta saba da shi tana zuwa suna kwanciya da shi a can nake to ai ni gaban mu ba zai zo daidai ba to a ranar din in ba don ta kasa ba a ranar da za a yi sai ya kasance ya kasa nan ita na zo na kwanta a nan ita na babu inda gabana zai ke haka ta tashi na ɗauki 200 na bata ba wani kasa sai nake mata ina zuwa kada ka shigo min jawabi ka kwanta da ita haka ne amma a ranar ba ina kwanta amma ba samu gaba da ya shige ta ba gaskiya gata Zainab ya kwanta da ke gaban sa ya shi shin gaban ki faɗa min gaskiya kai ka mana shiru shekaran ki nawa 14 so nawa yake kwanciya da ke ban san so nawa bane bai san so nawa bane me yake baki nawa 100 nawa 200 da tijo na ga maka cewa kai tsoron Allah ka ga maka gaskiya ina zuwa mun samu labarin an zauna a ofishin zauren mai anguwa ka yi rubutu ka faɗa an sa hannu daga hannunka an sa hannu ka faɗa cewa da ka ɗauki ɗawainiyanta
har ta haihu duk ka amince ka kwanta da ita kuma yanzu ina zuwa yara so samun kamar ƙarya nan yara kamar ƙarya nan bayan mun samu labarin cewa ina zuwa na ɗauko wannan fa maganar zai ina zuwa bayan mun samu labarin cewa ka taɓa yin cikin wata ma bayan wannan din muna labarin ka ba wannan to da ya kaji kai munan ba mun zo hauka ne a nan kurshin kunya ba dan na ga miki a musulunci ka bi mu kamun a tsiya gashi ka fara faɗan gaskiya kuma ka zo kayan ka gane in kai wasa ran sha wahala an zauna da kai ka amince ka kwanta ita yanzu wannan na ta ƙarya ka kwanta ita ce bata san iyakaci ba ka ce ka kama kirjinta ka ji nonon ta bai ta nonon ake gwada ɗaukan kirji ake ɗaukan namiji bayan kun yi rubuce a zauren mai anguwa cewa ka amince da ka ɗauki ɗauyin cikin ta har ta yau ka zo nan ka ce ka mun gada wannan haƙiƙa ne ka kwanta da ita so nawa ni fa wani banda wannan rana inan ba ga ta fari gaba na ba yi daidai ta ba akan abin da yake a ciki amma yanzu tun da na ɗauki wannan abin da ya sana ɗauka ka ai wannan kan mun ya gina mai anguwa na ɗauka da ka mun ƙarya kenan ko wannan dai ai abinda muke ya magana gidan mai anguwa ka kwanta da ita so nawa kawai ga mu gaskiya kai ya kai sau biyu ko daya zera Usmanu ka cika masa kai shi gidan yari sati 4 kai ka bari gaskiya mana ga mana abin da ya dace to ani din abin da yake a ciki ka yi haƙuri kaga na amsa wannan magana nan ba zo mai ango bane nan hukuma ne yau wato ofisa a rahona an ka kan sa hannu ka ga mana ka kwanta ita so nawa kai wallahi gaskiya ko za a yanka ni ban san rauna ne ba abun dan ka gani ba kowa ina yi da ita kullum da yawa kenan kwanta a'a shikenan a'a ko a takaice dai 2-3 din nan takan zo waje na in abin nan yake amma yana shiga kai gaba na ba shigar ta Allah ashe kai kaso gaba ne da kai babu wannan bare ka ko da ko na hanko muna so ne ya zama to ayabo cikin sauki a ƙara amali cikin sauki ka ta buga gaskiya to yanzu uban waye wata ciki to ke cikin wata nawa ke da shi fada ga mana cikin wata nawa 5 sana cikin wata 5 ba da a ce baka yi abu ka amsa kai kuma